danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun dora sabon shi. Ciwon sanki na fama rauni dafin so bai ficewa ina dadi a rashin masoyi dana zaci na rufe so ashe sabon shafi na bula saboda yawai ta zancen ki ne harshe ya hade da ganda siga da zama madi duka baki na ya hada ya tanda ya zanyi da masu sona idan kin bar ni cikin tunani kitana bugun zuciya sautin ta yana fitowa kuma yake ka ambata sai ne yarda da shi ba na musawa muri ne na kyautata miki domin soki yoya bawa ki mun uzuri a soyayya sabanin me yana zamani me so a cikin duniya yake da haske na wata da rana bai ji da gani hakika a yau kurma na kirayi kaina sai wanda ya san da fina sane zai gane dukan nufina ki je ki binciken so ki nemo wanda ya so da rani ran da san ki ya zo ya soke ni na ji kamar na fara hauka ranar kowa ya raban da hannu nake kai masa duka motsin da nake ta ji a cikin rai zuciya na da shakka sa'in da kike kira ki tukuriya ta cikin sakanni zancanki inda iza na jiya na kanje na ganna a duniya mai yawan fili tsakiyar gidaje motsi da yawan zumuɗi da mai so baya zama garaje soya kai su masoya ku duba shaida ta kamanni alamun so da ƙauna da lissafa suke fara yarda jan hankali na ciki ni ga mai yin so na